sallah a masallacin annabi daidai yake da sallah 1000 a masallacin da ba shi ba. Sallah a masallacin Ka'aba daidai yake da sallah 100,000. Sannan annabi ya daga hannu yana addu'a yana cewa Allah duk abin da ka sa na albarka a garin Makka ka sa a garin Madina. Amma za ka tarar da mutum a Madina yake amma baya sallah a masallacin annabi sai ya ga dama ko kuma sai juma'a. Za ka tarar da mutum a Makka yake fa amma baya sallah a masallacin Ka'aba ko sai ya ga dama ko kuma a sallah azhar kawai zai yi. Shikenan kuma sai Allah ya kai mu magariba ko kuma shikenan sai washe gari. Duk dan Najeriya ko duk dan wani kasan da yake garin Makka da baya sallah masallacin Ka'aba Allah ka kaddari ya dawo. La ilaha illallah. Annabi fa cewa yake yi sallah masallacin Ka'aba daidai yake da sallah 100,000 a masallacin da ba shi ba. Salloli nawa muke yi a Najeriya ko nawa muke yi a kasan mu? Salloli 5 muke yi a rana fa. To wannan 100,000 ka raba ma wa'annan 5 da muke yi. Zai zama na fa darajar sallah daidai yake da darajar salloli 20,000 kwanaki 20,000 kafin ka yi sallah da zaka cimma wanda ka yi a Makka a ƙasanka sai ka yi sallah sau na kwanaki 20,000. Kwanaki 20,000 ɗin fa daidai yake da sallah na shekara 54 shine fa darajar sallah a garin Makka ko fa Madina. Me muke yi? Ba mu da hankali ne, mahaukata ne mu, muna garin Makka za mu yi sallah a gidajenmu, mahaukata ne mu. Allah shirye mu.